Allahu ka tsarkake zamanai, sannan ka raba mu da shaidanai, ko limamai ko ladanai, yau ga kura a gaban karnai. Duniya tana da daban tsoro, ba a tsoron ranar horo. Jama'a yau sun iya yin taro, su yi wa mabiya Allah horo. Yau na zo zan buga waƙata, zan so sha'arawu suna jinta, ciwon da yake taɓa hanta ta, lamarin sha'ara aka lalata. Mai kuka na da kokawa, annabi ya zama tufarsawa, da neman gurbin hutawa, da kuɗi da abun da ake cewa. Sha'ara'u da ku za mu zance, don wallah kar da mu lalace, biye wasan rai illa ce, mu ba annabi kar mu iyakance. Bara ku ji me ke damuna, domin da batukan harshe na, fata na yanzu kuna ji na, ku mu je ku ji me aka zazzana. Mun ce mun fanshi Rasulallah, da jiki da jini da idan kalla, mun ce lamarin shi muke talla, amma akasin haka na billa. Wai munafurci a cikin sha'ara, koya gaskiya a cikin shara, yi wa maƙiya Allah kara, a cikin sha'ara Allah gyara.